Arewa 24. Jaridar Legit Hausa ta rawaito cewa wasu gwamnoni na siyasantar da lamarin corona domin samun kuɗi daga gwamnatin tarayya, inji Dattawan Arewa. Kafin mu je ga gundarin labaran, muna kira gare ka mai sauraro, dan Allah dan Annabi dan alfarma ta wannan watan Ramadana ka taimaka ka dangwala mana subscribing kamar haka, ka danna kararrawa ta gefen subscribing ta yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za su same ku akan kari. Cikin sanarwar da kungiyar ta fitar a ranar Alhamis, ta lura cewa wasu gwamnoni a ƙasar nan ba sa kwatanta gaskiya yayin bayyana adadin mutanen da suka kamu da coronavirus a jihohinsu. Sanarwar ta fito daga bakin shugaban kungiyar Farfesa Ango Abdullahi, ya ce gwamnonin na kitsa wannan tuggu ne da manufa ta jawo hankalin gwamnatin tarayya domin samun kuɗaɗe daga wurinta. Haka kuma manufar wannan tuggu ta rashin kamanta gaskiya akan adadin waɗanda cutar corona ta harba ita ce dai janyo hankalin ƙasashen ƙetare domin samun gudunmawa. Ya ce kungiyar tana bakin cikin yadda gwamnoni da dama suke sharara ƙarya kan adadin waɗanda cutar coronavirus ta harba a jihohinsu saboda tsammani da kuma sa ran samun wasu kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya da kuma gudunmawar ƙasashen ƙetare. Dole ne a yi watsi da manufofin da ke dakile ci gaban al'umma a wasu sassan ƙasar nan da kuma manufofin da ke barazanar danne haƙƙin rukunin mutane masu rauni. Musamman a yanzu mun yaba da hukuncin gwamnati na tura tawagar ƙwararru domin gano musabbabin yawan mace-mace da ake yawan samu a Kano, da kuma tallafawa gwamnatin jiha a fafutukarta da take yi na daƙile yaɗuwar cutar corona. A makon nan ne dai gwamnatin tarayya ta zargi gwamnoni da yin gasa da kuma 'yan rige-rige a tsakaninsu yayin fayyace adadin mutanen da suka kamu da cutar coronavirus a jihohinsu. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Ga waɗanda ba su samu damar dangwala mana subscribing ba, dan Allah dan Annabi ku taimaka ku dangwala mana subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari.